sajuda. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. To bismillah na yi niyan yin wake ga Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Ya Allah ka bani iko zan yabi wacce ake ta nema. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Sayyidina Abubakar Umar Usman Ali Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Wallahi sai da san ko ake samun isa ga Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan matsayinta shi yasa Allah ya kira ta da Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Iko ne ta bara yaban yabi wacce ake ta nema. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Kai wane mutum ya santa ya san wace ce Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Kai wane abun halitta ya yi furucin sanin ta Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan ita ce hakikanin manzon Allah na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Na wancan yaban da za na zuga ki na girmama ki Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan kaunar ki na da wahala na da wuya na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Sai kin so kuma kin amince sannan za a so ki Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Da ita gaye buce ga mai imani kanta na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Kin zama sanin ki sare annabi ki isa mu'azzama. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Don haka ne na zo ina maula a gidanki na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Da komai ya mutum yake nema da gunki na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan ke ce kaɗai karima kan ziya na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Kai wane mutum ya da irin kyautar kina na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Da aran ta baka alkhairi ya bayu da na Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan ita ce ruhi na manzon Allah a sadu da mu'azzama. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Kai wallahi san ki yafi ibada na tsaya ga Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Da haka ne na zo ina ta kirari ba ni son ki Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Ina zo cikin tsuraiti samani suturar ki Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan wallahi san ki shi ne dafa ikare ni Fatima. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Dan wallahi daban kike a halitta kin isa mu'azzama. Ya Zahra Fatima Zuhuriya sajuda. Assalamu alaikum mai saurare. Kuna sauraron wannan yabo ne daga Hadratu Shehu Ali da Harazi Hausa Kano. Daga bakin yarwar Kurabiya ta Idris Muhammad da kushin jagorancin Malam Ibrahim Bashir. Allah ka bar mu da annabi.
zama